Abba, wani sunan Allah zan kirawo maɗaukaki domin neman tsari ga ɗan abin jifa yayin da zan hau sabon abin hawa na? Na'am, Muhammad, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da mu a bisa sunnarsa cewa idan mutum yayi sabon abin hawa yana yin addu'a. Manzo sallallahu alaihi wa sallam idan ya hau abin hawansa doki ne ko jaki ko raƙumi, kamar yadda mu a yanzu mota ce ko babur ko keke ko jirgin ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in sabo ne yana yin addu'a ya ce Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharra ma jabaltaha alai. Sannan akwai addu'a da in ya hau abin hawansa zai tafi. Idan ya hau abin hawa kamar yanda aka ruwaito yana hawa in ya tabbata akan abin hawan zai fara tafiya. Sannan sai ya yi kabbara guda uku. Ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sai ya ce Subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma ja'al fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha واطع عنا بؤضه. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر ومن سوء وكآبة المنظر ومن سوء المنقلب في المال والأهل والولد. wannan addu'a ita ta tabbata ga manzon tsira manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jazakallahu khair ya Abba. Amin ya rabbi.